koda manzan Allah. Bani guri na koda manzan Allah. Ya Allah Ubangiji ka karu, ya Rabba Usammadin Jabaru, ya Adan Ilahu Al-Sattaru, ya Razzaku mai wadata fakiru, ya mai bada ɗaukaka ga giru. Ka bawanka na kiran ka gadiru, dan girma Muhammadul Muktaru, ba da aran abun faɗi ya baru, in yabi sayyidul wara mazakuru, mai tsarki zakiyu albadahuru, wanda ka ambate shi almansuru, mai kadari azizu mai bigidaru, aidul haqi jami'ul asraru, jundullahi nasrun mansuru, wanda ya tumbuke dukan wani sharru, hadi mai da sawar ruhi kayu, rambazu mazu farju shine wutiru, su'udu sa'adatul wara muntaziru, tajul izzu shafa'ati nuru, mai abuwa abun kira kafaru, matantanti da godiya shakuru, da fa'i mai rusa duk wani makaru, jalabi mai wadata kaunu bashiru, ya ba magiya ya ba masoya nasiru, rogo na gare ka ya kaharu, kara dubun salate tururu, kun na jamul huda mu izu naziru, mai muhajiru na mai ansaru, a sa'a halin shi masu girman kadaru, hada da sahabu kam gaba ɗaya wutiru, a sababan musidiya zala amru, jikan annabin kaya sandaru, shi ke faɗi tashi yau ya baru, kan fifita martabar muktaru, ya zama number one a manzan Allah. Bani guri na koda manzan Allah. Ta kare da gaisuwa ku biyo ni, zuwa fadar ubangidan imani, ko kwana ce sitirar addini, bakureshe sayyidin sakalaini, wanda ya faru kan akagi makani, shi zabi wa zinjida ma'amuni, mi mashi sallama ta neman izini, salamu alaika sayyidul kaunaini, salatu alaika zuljamal wal husni, salamu alaika anjalal ainaini, salamu alaika wasi aljabini, salamu alaika dawilul zandaini, salamu alaika ya fasihal lisani, salamu